Dan wani. Oga. Ya kamata kai sauri kai ne wajen dadi. Okay. Yanzu sai ka dauki shi daga kai ka makaranta. An gama. Oui, merci beaucoup. Oui. Allah ya kiyaye ya. Sakala ya. Ahmed. Khadija. Oke, ana ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka. Yawa. Ya tafi. Ba wani aiki yau, shida ke da shida zama da wasa ba kai karatu. Ni ko inda ga ai. Bismillah. Amarya, ke to gana mun ki. Ina laya. Ni ki kama mu. Zero 02 03. Kace da shi da sunan Da shi da sunan. Canan. Sai kace.